Allah ka mai da alhazan mu gida lafiya, Allah ka taimaki khadimul Islam, Allah ka taimaki gwamnan Kano, ka saka makiyansa kuka, ka dora shi akan makiya, ka taimake shi, kai riko da hannunsa, ka zama wakilinsa, Allah ka taimake shi kamar yadda yake taimakon addinin ka. Shugaban wannan hukuma, Allah ka tsare shi, Allah ka taimake shi, kai masa jan gora, kai riko da hannunsa, executive secretary Allah ya saka maka da alheri. Allah ubangiji ya taimaki chairman dinmu da sauran board members da sauran president duk waɗanda suka taimaki wannan abu, wanda ba su zo ba Allah ya kawo su, waɗanda suka yi addu'a Allah ya amsa musu. Allah ka dube mu ba dan mu ba dan halin mu ba, Allah ka dube mu alfarmar sahabban annabi, Allah ka dube mu alfarmar jikokin annabi, Allah ka dube mu alfarmar matayen annabi, Allah ka dube mu alfarmar ɗakin Ka'aba, Allah ka dube mu alfarmar shabbakin manzo Allah, Allah ka cika mana burin mu, Allah ka daga darajar mu. Allah mun gode, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.